Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan a bidiyon mu na farko mun yi magana dangane da takaitaccen tarihi akan kungiyar Shanghai Cooperation Organization, wato kungiyar haɗin kai ta Shanghai. Dama mun ce a bidiyon mu na biyu za mu ci gaba a inda za mu ɗora da yin wato bayani akan manufofi da kuma dalilan da suka sa aka kafa ita wannan kungiya ta Shanghai Cooperation Organization. Daga cikin manyan wato dalilan da ya sa aka kafa ita wannan kungiya wato shine domin ta yi countering, wato ta zama kishiya ga kungiyoyi irin su kungiyar tsaron arewacin tekun Atlantika wato NATO da turanci, da kuma irin su wato kungiyar kasashe bakwai masu arzikin masana'antu G7, da kuma irin kungiyar tarayyar turai ma wato EU, da kuma irin kungiyar ma G20 wato kungiyar kasashe guda 20 masu wato haɓaka tattalin arziki, da kuma irin wato hukumomi na majalisar ɗinkin duniya da kasashen yammacin duniya karkashin jagorancin Amerika suka riga suka mamaye su. Duk da dai wayannan ba kungiyoyin su ne nasu na su kadai ba, kungiyoyi ne wanda aka yi tarayya da su wato tare da kasashen duniya gabaki daya, to amma sun riga sun mamaye su, irin su IMF wato bankin bada lamuni na duniya, da kuma irin su shi wa World Bank ma, da kuma irin su IAEA wato hukuma mai kula da makamashin nukiliya ta duniya, da irin su WHO wato World Health Organizations wato hukumar lafiya ta duniya, da irin su kotun duniya ICJ da sauransu, har da shi kansa wato Security Council. Wato za ka ga kasashen yammacin duniya karkashin jagorancin Amerika da sauran kasashen yammacin duniya irin su Birtaniya da Faransa da Germany da 'yan koransu sun riga sun mamaye wayannan wato hukumomi na majalisar ɗinkin duniya, da kuma wayannan ma kungiyoyi wanda dama irin su EU masu NATO daman su sai kafa su. Kuma mamayewar da suka yi wato suna amfani da su ne wajen cutar da sauran kasashe wanda ba nasu ba, musamman ma kasashe masu tasowa. To shi sa wayannan kasashe su ma da suka ga su ma suna da ci gaba kamar yadda wayannan kasashe na yammacin duniya suke da ci gaba ta fannin tattalin arziki da tsaro da kuma siyasa, to dole suka bijirewa wayannan kasashe na yammacin duniya suka kafa irin wannan kungiya ta Shanghai Cooperation Organization domin su yi countering ɗinsu, wato su zama suna da wata kungiya da take kishiya ce ga wayancan kungiyoyin da wayancan suka yi kaka gida kuma suke zaluntar kasashen duniya akai, inda ba wata kasa da ta isa ta taka rawar da ta dace ba za su batta ba, kawai su za su yi abin da suka ga dama, kuma wannan abin da suka ga dama din san ransu ne da zalunci da keta da danniya irin ta kasashen yammacin duniya, wanda kusan kowa in dai mutum yana bincike ko mai hankali ne ya san irin sharrin da kasashen yammacin duniya a karkashin jagorancin Amerika wato suke bai wato kasashen duniya musamman kasashe masu tasowa. To shi sa irin kasar China da Rasha suka haɗu suka kafa ita wannan kungiya ta Shanghai Cooperation Organization, inda daga baya wasu kasashen masu ka biyo su irin su India da Pakistan da Iran da sauransu, wanda har yanzu a wannan taron ta zama ma ita ma kasar Belarus ita ce cikon kasa ta 10 kamar yadda kuka ji a takaitaccen tarihin kungiyar. To bayan nan ma kuma kaga bayan wannan Shanghai Cooperation Organization daga baya kuma sun zo sun kafa BRICS. Za ga kasashen da suka kafa BRICS irin su Rasha da China su ne da suka zo su ne a da kafin su kafa BRICS sai kafa Shanghai, yanzu kuma suka kafa BRICS. Amma ita BRICS bambancin da Shanghai tana wato sun batta ne tana concentrating da abin da ya shafi tattalin arzikin duniya ne, sun yi ta domin su yi countering wato su sata ta zama kishiya ga wato wayancan institute na yammacin duniya da kungiyoyi da Amerika da kawayenta suka mame. Ita kuma Shanghai Cooperation Organization ta hada abubuwa ne guda uku: tsaro, tattalin arziki da kuma siyasar duniya gabaki daya duk a cikin ta. Wato BRICS da Shanghai sun zama imar wata madafa ce da wayannan kungiyoyin za su yi amfani da ita wato domin su tankari wayancan azzaluman kasashe na yammacin duniya a karkashin jagorancin Amerika, wanda insha Allah kuma ta wannan hanyar
daga yanzu duniya ta soma canjawa tun daga fara yakin Ukraine zuwa fara yakin Isra'ila da Palestina wanda ake a Gaza. To duniya ta soma canjawa. To daga wato abin da ake cewa unipolar system zuwa wato multipolar system, wato daga duniya mai madafar iko guda ɗaya zuwa wato duniya mai madafar iko da yawa. Wato dole abin da ake cewa wato world order wato ya canja. Yanzu muna tashi daga old world order zuwa new world order. Wato muna tashi daga tsohon tsari na tafikar da duniya zuwa sabon tsari na tafikar da duniya, wanda kuma wannan sabon tsari na tafikar da duniya wai ba zai zama bipolar ba. Abin da ake nufi da bipolar, da farko bari mu faro muku da farko. Abin da ake nufi da unipolar shine ya zama wata ƙasa ce guda ɗaya kamar yanzu yadda America take yi, ita ce take juya duniya cikin abin da daga dama, shine muna unipolar system, wato duniya mai madafar iko da yawa. Wato duk wani iko na bangaren tattalin arziki da soja da siyasa, ƙasa ɗaya ce take da babban iko akan ƙasashen duniya. In kuma aka ce bipolar system, wato shine yamar lokacin da tarayyar soviet take nan kafin sanda ake yakin cacar baka wato kulduwa. A nan lokacin muna bipolar system, wato akwai ƙasashe guda biyu waɗanda suke mi kowace tana ji da ƙarfinta, tana da power ta tattalin arziki da soji da kuma wato siyasa. Tarayyar soviet tana da akwai, america tana da akwai. To a wannan lokacin muna bipolar system. Yanzu kuma tsarin da ake so a dawo ba zai zama iman na da ba zai zama wai america ne da rasha ba, a'a zai zama multipolar system. Wato sun wuce kasashe biyu, yanzu akwai kasashe da yawa da suka taso yanzu, bayan dama rasha ita dama ta riga ta ci gaba, ita ce ma take wayarwa sauran kasashen duniya domin wato su masu ci gaba. To yanzu akwai china ta taso, tana da wato an gizo a bangaren tattalin arziki da siyasar duniya da kuma karfin soji. Haka akwai turkiya ta taso, tana da wato an gizo a bangaren tattalin arziki da siyasa da soji. Haka akwai irin kasashe irin su iran, irin su india, irin su brazil ma da sauransu. Kuma akwai wasu kasashe ma masu tasowa. Wato yanzu duniya za ta zama wato duniya mai wato madafin iko da yawa. Idan wancan bangare na waccan madafar iko ta ƙi ta taimaka ma bangaren tattalin arziki ko soja ko kuma siyasa, to wannan bangare ko kuma wancan bangare zaka je zai taimaka ma. Da za ka ga kasashe da yawa saboda tsoron kasashen yammacin duniya da suke yi, makami ma ba su iya siya ba sai a wurin america ko ingila ko germany ko birtaniya. Ba ma kasashen da suke makamai in ba ita kamar rasha ba. So shi yasa kana fama da tsaro a cikin kasarka, zaka je ka ce wa wa'yancan mutanen su sayar ma makami, su ce ma ba su sayar ba. Ko kuma in za su sayar ma su ce nan da shekara 10 ko 15 za a kawo ma wannan makama. Ko kuma duk da za a kawo ma in za su sayar ma a shekara 10 ko 15 sai an sama wani conditions, wato an sama wasu ka'idodi wanda duk ka'idar da za su sama sai ta cutar da kasarka da mutanen kasarka kafin wannan su baka wannan abin. Duk ka'idar da za su sama, in kai baka gane ba ma, to wanda ya fi ka ilimi idan ya zo ya gane zai tabbatar wannan ka'idar da suka sama ta cutar da kasarka. Shi yasa duk abin da kasashen yammacin duniya karkashin jagorancin america za su ma, duk idan suka ma abu ne ɗaya na alkhairi, to idan ka duba to za ka ga ko dai kafin su yi ma wannan abu ɗayan ko bayan sun ma, to he sun ma abu na sharri guda 100, he sun cuce ka sau 100 ko kafin su yi ma wannan na alkhairin ko bayan sun ma. Suna baka ne da hannun dama su karba da hannun hagun. Macutan wato kasashe ne, azzalume ne, mutane ne ban san su ba. Insha Allahu zan yi wato kyakkyawan bidiyo na musamman akan wato dangane da wayannan wato kasashen da irin zaluncin da suke yi wa kasashen duniya tun daga lokacin da suka fito wato mulkin mallaka har zuwa yanzu. Bayan haka a nan ma ina son zan ja hankalin wato musamman masananmu yan boko. Za ka ga mutum professor ne ko dakta ne a bangaren wato tattalin arziki ko bangaren siyasar duniya da sauran abubuwa, amma sai ga da yake yawanci karatuttukan da ya yi da karatun da yake a nan da jaridu da yake karantawa da gidajen talabijin da yake wannan du na yammacin duniya ne, to sai ga yana tasirantuwa da kasashen yammacin duniya. Yana ganin imar shi in wato bai rayu da kasashen yammacin duniya irin su america su ingila su zamani ma, kamar kasarsa ma ba za ta rayu ba. To yanzu wannan duniya ya kamata ku waye
kuke bincike akan sauran kasashen duniya irin su Rasha, Turkiya, Iran, China, India da sauransu, ku waye ku tabbatar za ku ga cewa insha Allahu wato yanzu duniya ta canja, ta wuce wannan wurin da ake wannan wato tsohon tsari na da wanda ake da shi, wanda dole wai ka ce in ba Amerika ce ta ma abu ba, ko Ingila ko Faransa da sauransu. Wato za ka kamar ma kai kasar kama ba za ta ci gaba ba ko ba za ta rayu ba da sauran abubuwa, kamar yadda gashi nan za ku yi ta fita kasashen su, kuna zuwa asibiti, matan kuma a can suke aihuwa da sauran irin waɗannan abubuwa na dabbanci da za ka ga wato shugabanninmu suna. To ya kamata da shugabanninmu da masananmu da sauran mutane wato su waye su fahimci wa yanzu duniya fa da mu shi isa muka bude wannan wato wannan tasha domin a wayarwa da kasar wato mutane wato masu jin Hausa da kuma Hausawa da kuma mutane ma masu jin Hausa, domin su waye cewa duniya yanzu tana caccanjawa, duniya ta canja ma gabaki daya. Saboda haka yanzu babu wata ƙasa da ta isa ta zo ta buɗe ma ido. Gashi nan irin abin da yake faruwa irin su Nijar, su Burkina Faso da sauran ƙasashe, su Mali da sauransu, duk zaluncin ƙasashen yammacin duniya ne ya kawo irin wannan abin. Kuma in Allah da gashi nan abin ya zama alkhairi, saboda ƙasashen yammacin duniya in dai ba a club ɗin su kake ba, club ɗin su shine za ga sun raba duniya ma gida biyu, ba geographically ba. Geographically duniya za ka ga an ce akwai northern hemisphere wato bangaren duniya na arewa da kuma southern hemisphere wato bangaren duniya na kudu. To amma bayan nan sun sake raba duniya wani irin rabo na zalunci, zaka suna cewa wato akwai yan global south da kuma yan global north. In aka ce global south da global north, wai ba ana nufin wai kasashen da suke arewaci ko kuma kudancin duniya a, in kai dan global north ne ana nufin su tun da dama su kasashen su ne yammacin duniya a arewa suke da northern america, inda canada da america take da kuma turai duwa arewacin duniya suke. To tun da an suke, to duk wani wanda yake club ɗinsu, abin da ake nufi da club ɗinsu na farko dai ka zama yaren ku ɗaya, addinin ku ɗaya da su, aƙidun ku na zalunci da danniya da cuta da musguna wa mutane na sauran ƙasashen duniya irin su ɗaya, zuciyar ku irin su ɗaya. To in dai kana tafiya kan wannan tsarin, to kai ɗan club ɗinsu ne, to za su ce ma kai ɗan wato northern global north ne. Amma in dai baka nan, ko da zaka je su suna cewa wai wanda suka ci gaba kamar su wai su ne yan global north, amma ƙarya suke yi. Ai irin su sun ci gaba, amma za ka ga suna sa su a global me, global south, saboda me, ba yan club ɗinsu ba ne. amma za ka ga Isra'ila da yake yar club ɗinsu ce, da zaluncin da suke da du sauran abubuwa na duniya ita ma irinsu take yi, to suna sa ta a global north. Australia da yake dama tura ne aka ebe su na nan kasashen su aka yi da ita da New Zealand, za ga su ma suna sa ta a global north. Japan da yake yaran su ne tun a yakin duniya na biyu da suka mamaye Japan, suka dora wanda suka ga dama su suke mulki a kasar, to su ma suna sa su global north. Za ga Japan ma sun sa ta G7. Haka irin su South Korea shi ma da America ta mamaye ta a bayan yakin duniya na biyu, ita ma za ga sun sa ta a global north. To amma duk kasashen da duk biyayyar da zaka musu, duk biyayyar da aka musu, in dai ba addinin ku ɗaya da su ba, aƙidar ku ɗaya ta musguna wa mutanen duniya da zalunci da babakere da sauran abubuwa, in dai ba addinin ku ɗaya da irin aƙidar ku ɗaya da sauransu ba, to ba su taɓa cewa kai ɗan global wato north ba ne. Kamar za ka irin shugabannin kasashen laraba, irin shugabannin imarat, su saudiya, su misira da sauransu, za ga sun zo sun siyar addinin su ma, sun siyar mutanen su, ya abin da tura suka sa suke yi. To duk wannan biyayyar da za su musu, in dai ba za su bar addinin musulunci ba, in dai ko ba za su shiga su yi tafiya irin tasu komai da komai 100% ba, ko ɗaya cikin 100 suka rage, to ba su taɓa sa su a tafiyarsu ba, kawai yaudarar su suke yi. Kaga shugabannin saudiya ga nan suna kawo canje-canje na kafirci a kasar, irin shugabannin misira da sauransu suna kashewa 'yan kasarsu da sauransu, amma duk abin da za su yi wannan a banza. Saboda in dai ba ka zama 100% a club ɗin suka ke ba, to ba za su taɓa tafiya da kai ba. Zaga to duk wanda suke cewa kuma 'yan global south, to wanda baya tafiya su ne, amma a rubuce zaga suna cewa ai wai wanda yake da ci gaba na masana'antu da tattalin arziki irin nasu shine dan global north, wanda ko ba kasashen da ba su da ci gaba irin nasu da masana'antu su ne yan global south, amma in reality ƙarya ne. To saboda haka ya kamata mutanenmu da masananmu ku faɗaka, kuma kuke faɗakar da mutane cewa yanzu duniya ta canja.
ba dole ne sai a America. In kana son magani a kasar ka, in ma baka kerawa irin Najeriya kun zo kun lalata mana kasa, in ma kana son magani ba dole bane in ka je Turkiya za a sayar ma, in ka je Iran, in ka je Rasha, in ka je India da sauransu. In kana son jirgin saman yaki ko jirgin saman shiga na farar hula, in kana son jirgin kasa, in kana son motoci, in kana son mashin, duk wani abu da kake so wanda ake kira a duniya, tunda kun ki ku kawo ci gaba kasar ku, to ba dole ne ka je America sun cuce ka, ko Germany ko France ko Sweden ko Britain da sauran sun cuce ka azzaluman mutane ba. Ba dole ne sai ka je nan ba. Ga kasashe na yanzu sun taso, duk abin da kake so mai kyau, musamman irin kasar Turkiya, duk abin da kake so world standard mai kyau in ka je kasar Turkiya za ka samu. Musamman ma mu kasashen musulmi ya kamata mu dogara da kasar Turkiya wajen siyowa kayanmu da yin ciniki, motoci ne, mashin ne da sauran abubuwa. Ba sabida su irin kasashen India ma da China da sauran su ma mu a musulunci ma suna cutar da mu. A China har musulmi ake hana azumi. India kullum sai an kashe musulmi, musamman wannan shugaban nasu ne yanzu. Amma duk da haka dai mu a wannan tsarin na duniya da ake tafiya da shi, a addinance mu ba mu da su, amma tsari da ake tafiya na duniya da shi, inda India da Rasha da China suke son su kawo ci gaba a duniya, a canja wannan tsari na tsohon tsari na zalunci, to muna tare da su. Tun da dama duk inda maslaha take, shi musulmi yana tare da shi, duk da kafirai ne. Amma gunda suka yi daidai za mu tafi da su, gunda ba su yi daidai ba suka cuta musulmi, nan ma su ma za mu taka masu birki. Shi yasa muke son mutane ma a fi mu musulmi mu fi mai da hankali akan ƙasar Turkiya. Za ga yanzu ƙasashe da yawa ma, musamman a ɓangaren jirage marar matuƙa na yaƙi, za ga Turkiya ba ma wanda ya kai ta yanzu ma sayarwa jirage na yaƙi marar matuƙa da sauran abubuwa da makamai daban-daban. Hatta ƙasashen tura har irin su Italy da Birtaniya da su Poland da sauran suna sayan makamai a gun Turkiya da sauransu. To saboda haka Turkiya ba karamar ƙasa ba ce, ta ci gaba. Wannan wato shugaban Recep Tayyip Erdogan a shekara 22 zuwa da uku nan da yi, wato ya kawo gagarumin ci gaba wanda ba a taɓa kawo shi ba a Turkiya. Kuma in Allah ya yarda Turkiya ta ci gaba da ci gaba akan wannan gwadaban, in Allah ya yarda. To zaga daga cikin bayanan ma da zan taɓo, wato shi yasa za ga shugaban Recep Tayyip Erdogan, ƙasarsa ba ta cikin wato ƙungiyar Shanghai Cooperation Organization, ba ta cikin ƙungiyar haɗin kai ta Shanghai. Ƙasarsa ma hasali ma tana cikin ma ƙungiyar tsaro ta NATO. Duk da dai ba shi ya sa ta a cikin wato ƙungiyar tsaro ta NATO ba, shugabanni ne waɗanda suke 'yan koren turawan ƙasashen yammacin duniya lalatattu, wanda suka lalata Turkiya bayan daular Usmaniya ta kauce. Su ne suka zo suka sa ta a cikin tsarotinta, amma duk da haka ya zauna yake amfana da abin da zai iya amfana. Shi yasa yanzu kafar Turkiya a raba take. Idan bangaren kasa har ma yana so ya shiga tare da Turai, idan bangaren kasashen yammacin duniya sun yi daidai ya tafi da su, idan ba su yi daidai ba ya basu ya koma bangaren Rasha da China da India, idan sun yi daidai ya tafi da su. Turkiya ba ta taba tafiya wannan zaluncin da ake na duniya, Turkiya ba ta taba yarda da shi ba, kuma baya tare da kasashen yammacin duniya. Bakinta dai kawai ya raba kafarsa, gunda wa'ancan suka yi daidai na yammacin duniya ya tafi da su, gunda wa'annan daidai na gabacin duniya irin su Rasha da China suka yi daidai ya tafi da su. Shi yasa to za ka ga kamar yadda aka bai sauran kasashe goron gayyata, irin kasashen Larabawa da su Misira da su Imarat da su Qatar da Saudiya, haka aka bai Turkiya goron gayyata, wanda da ce ba shi bane ma, in an ba shi goron gayyatar ma, in da ce wani shugaba ne dan koren kasashen yammacin duniya ba zai je ba. To amma shi ma da aka bai goron gayyata ya je, kuma kyakkyawan bayanai ma fiye ma da waɗanda suke cikin 'yan ƙungiyar da sauransu. Kuma za ka ga azuma abin da in karanta Al Jazeera kelau, Al Jazeera suka ce wannan yakin na Gaza ya sa kasashen yammacin kasashen Larabawa da aka gayyace su zuwa wato taron wato Shanghai Cooperation Organization sun amsa gayyatar da muhimmanci sosai, sun je saboda sun ga wato irin zalunci da danniyar da kasashen yammacin duniya suke yi, wato yayi yawa. Ka ga dai wannan yakin da ake a Isra'ila, amma duɗinsu karka rage kowace daga cikinsu, in dai wa'annan 'yan club ɗin nasu ne, ba wanda baya bai Isra'ila makamai, tun da kan America, Canada, Faransa, Spain, Faransa, Britain, Sweden da sauransu. Wasu aboye, wasu zaga sun ce wai suna tare da Palestinawa, sun yarda da kasar Palestina. Ƙarya suke. In dai kasashen yammacin duniya ne, wallahi tallahi ƙarya suke. Da yawa wasu da suka ce wai sun yarda da kasar Palestina, ƙarya suke. Kawai don su raba hankalin duniya biyu ne, wa'yancan suna bayarwa a bayyane, su kuma suna bayarwa a ɓoye. 'Yan iskan mutane ne, saboda su mutane ne ma wanda
ba ma bayan yaƙi da suke da addinin nasu ma na kirista da suka ce suna yi ƙarya suke yi, shugabannin ƙarya suke. Damun addini biyu ne a ƙasashen yammacin duniya, akwai addinin wasanni, akwai kuma addinin bautar shedan da dujel, su ne 'yan freemason da kuma illuminatis. To su shugabannin 'yan freemason da illuminatis ba ruwansu da addini, ko na kirista ko na wani addini ne ma, kawai bakinta in za su yi wani abu ne na siyasa su za su sako addini domin su cimma burin siyasa. Su kuma sauran 'yan ƙasashen a farar hula ke da su kuma addinin su wasanni, wasan ball, wasan cricket, wasan handball, wasan guje-guje, wasan guje-guje a mota, duk dai kawai wasanni shine addinin wato sauran mutane wato talakawa farar hula. Su kuma shugabannin addinin shedan, dama sun ce su shedan da dujel suke bauta, suna jira ma lokacin hutarwar dujel ya zo su fito. Hisa duk wani tambari da ka gani in dai kamfani yana da ido wato ido daya, to nan kamfanin na ƙungiyar freemason ne. Shi ma wani in Allah da zan samu lokacin da zan yi kyakkyawar magana, zan yi bidiyo da yawa akan wato ita kanta ƙungiyar illuminatis ɗin ta freemason da kuma yadda take da tasiri a duniya, har ma shugabannin mu irin na Najeriya da sauran ƙasashen musulmi duk suna cikin ta. Da yawa wasu abubuwa mutane ba sani ba, da yawa shugabannin mu suna ciki. Dan a cikin shugabannin ƙasashen musulmi mutum biyu zan iya shaida wanda ba na tabbatar hena rantse ba sa ciki, yana da 'yan Taliban da kuma shugaban Turkiya Recep Erdogan. Shi kawai waɗannan mutum biyun zaka iya shaida tabbas ba sa ciki, saboda ba sa ciki ne ma aka je aka yaƙi 'yan Taliban suna mulki, aka yaƙe su aka ce 'yan ta'adda ne. Saboda ba sa ciki ne Erdogan an yi attempting din a kashe shi ya fi sau 200, juyin mulki Amr ya kusan sau 5, har yanzu kuma suna targeting ɗinsa. To saboda duk ba sa ciki, saboda dama sun fi son a ce duk shugabannin kasashen duniya suna cikin wannan kungiyar inda za su juya su inda suka ga dama. Yasa hatta shugaban Rasha za ga shi sa suke faɗa da Rasha kafirai ne amma kiristoci ne kuma masu aƙidar kiristanci, musamman shi shugaba Putin. Dan bana mantawa zan shekara 10 da ta wuce ya taɓa cewa wato shugabannin kasashen yammacin duniya wato ba san Allah ba, zai koya musu sanin Allah. Wato yana nufin su addinin kiristancin ma ba sa yi, shi yasa yake cewa ba san Allah ba. Kawai 'yan iska ne, kawai 'yan wuta 'yan iska, duk inda suke su dai su yi barna. Hatta ba ma addini ba, humanity ma wato mutuntakar dan adam ma ba su yarda da ita ba. Shi yasa suke ta kawowa wannan auren jinsi, maɗigo, luwaɗi, duk a canja mutum mace ta koma namiji, namiji ya koma mace, duk da sauran irin wayannan abubuwa. Duk shi sa baka taba ji Rasha, duk da a Rasha ma doka ne ma auren jinsi, duk wanda ya auren jinsi an kama shi. A China baka taba ji a China ko Rasha ko India ko me an ce an yi auren jinsi, duk da kafirai ne arna ne, amma baka taba ji su yi wani abu ba. To wayancan su dama kiristancin ma ba yi suke ba. Shi sa anan nake so in jawo hankalin kiristoci, musamman irin namu irin kiristocin Najeriya. Yawanci idan aka zo ana abu ƙasashen yammacin duniya suna zalunci, kamar Isra'ila da take zalunci, kamar da irin yakin da aka yaka Amerika ta yaki Afghanistan da sauransu, za ku ga duk kiristocin Najeriya sai suke goyon baya, dan musulmi suna fitowa suna sukar ƙasashen yammacin duniya, su suke goyon. To bara ku ji, wallahi tallahi, wallahi tallahi ba ruwan shugabannin ƙasashen yammacin duniya da kai kirista ne. Su kawai abin da suka yi na iyakan suka yi na iya kabilar su da kuma 'yan kulab ɗinsu. A kabilar tasu ma he kana cikin kulab ɗinsu. In kai ba nan bane, duk addinin da kake yi ba ruwanka da su, za su ba ruwansu da kai. Kawai in za su yi amfani da kai ne, za su yi amfani da kai ta fuskar addini. Kuma wannan addinin ko kirista ne ko musulunci ne, in za su yi amfani da kai, za su yi amfani da kai su cimma burinsu. Saboda haka kuma kiristoci wannan cutarwa da ake, idan suka zo yanzu wannan cutar da suke a irin kasashe masu tasowa, su zo sun ebe arzikinmu, sun lalata mana shugabanni, suna ebewa kuɗi suna kai mu da sauransu, suna bambancewa tsakanin musulmi da kirista ko da mai addinin gargajiya da sauransu, ba sa bambancewa. Saboda haka ya kamata kiristoci musamman na Najeriya wallahi ku faɗaka, ku daina goyon bayan waɗannan mutane. Addini ma ba suke ba. Idan ka je irin sami ka da sauran, za ga baƙaƙen fata ma yawanci majority su suke yin wato addinin mata, ba sa kula da ba ruwan. Saboda kawai addinin kiristanci suna amfani da shi ne, kamar yadda irin shugabanninmu na kasashen larabawa irin na Misir da Saudiya ne yanzu, wannan bin Salman da bin Zaid, su ma ba ruwansu da addini. Kawai addinin musulunci suna amfani da shi ne kawai a fannin siyasa. In za su cimma wani burin su, za su kirawo malamai masu son duniya, kawai su gaya musu fatawar da za su bayar, su ba da fatawa akan son zuciya, kawai a wuce wurin. To su ma haka suke, da yake su ma kusan su ma wa'ancan din duk 'yan kungiyar illuminatis ne. To saboda haka ya kamata mutane kiristocinmu wato ku faɗaka
daga wai goyon bayan kasashen yammacin duniya. In kiristanci ma kai kake ji aƙidar kiristanci, to ka goyi bayan rasha, saboda shugaban rasha shine mutumin da yake bin aƙidar kiristanci mai kyau, shine mai aƙidar kiristanci. In kai dan aƙidar kirista ne, to ka je ka goyi bayan rasha ya fi ka goyi bayan ƙasar yammacin duniya, saboda su ba kiristoci ba ne, addinin su kawai addinin shaidan ne. Za ka ko a kiristanci idan mutum yana illuminatis ko primason, kafin a karɓe ka kiristanci sai ka tuba, sai ka tuba daga wannan ƙungiyar da kake yi. To me yasa za ku zo kuke goya musu baya? Saboda haka to ya kamata mutane mu waye mu faɗaka. Wannan ƙungiya ta Shanghai Organization, dama da ita da BRICS, wato su rasha sun kafa ta ne domin su dogara da ita wajen wato tunkuɗewa zaluncin da waɗannan mutane suke yi. Duniya ta tashi daga duniya mai madafar iko guda ɗaya zuwa mai madafin iko da yawa, inda mutane za a zo ake adalci, ake yin wato adalci, a samar da tsaro da zaman lafiya da adalci da zaman lafiya da arziki mai ɗorewa a duniya. Insha Allah ta'ala. Kuma in Allah ya da wannan zai insha Allah ta'ala, in Allah ya da wannan zai tabbata. Amma duk mutumin da yake wai goya wa ƙasashen yammacin duniya ba, to bai san, duk iliminsa bai san abin da yake ba, kowaye shi bai san abin da yake. Saboda haka ya kamata masananmu wato ku faɗaka. In Allah da zan yi bidiyo ma akan masananmu dangane da wato abin da yake damunsu. Ni na san abin da yake damunsu, ta wato kansu baya wayewa. Akwai abin da ba sa yi ne, karatun da ba sa yi ne, shi yasa kansu baya wayewa. Kawai suke ganin ƙasashen yammacin duniya idan baka bi su ma ba za ka rayu ba. To in Allah da zan zo na bidiyo na musamman dangane da wayarwa masanan mu kai akan wato ƙasashen yammacin duniya, kuma da abin da ya dace su yi domin su samu wayewa daga wannan cutar da take zuciyarsu, ta ganin cewa idan mutum bai bi ƙasashen yammacin duniya ba, ba zai ma taɓa ci gaba ba, ko ba zai ma rayu ba a duniya da sauransu. To ya kamata wato mutane su waye. Saboda haka ma muka buɗe wannan tashar domin wato wayarwa wato mutanen mu kai akan wato sharrin ƙasashen yammacin duniya, da kuma irin tuggun da suke, da kuma kawowa zalunci. Yanzu dai kaga yakin da ake tsakanin Falastinawa da Isra'ila ta kashe mutane sun kusan, yara da ƙananan yara da sauran mutane sun kusan mutum 50,000. Amma su suke ma bata makami har yau, su suke bata makami har yau dinnan su Amerika da Birtaniya da Faransa da Germany da sauran su suke bata makami. Kuma mutane za su ke wai la'akari wai a Amerika wai za a yi zaɓe, wai za a samu canji, ko a Ingila wai yanzu an yi zaɓe wai an samu canji da sauransu. Ka zai ka karanta wato tarihin wannan prime minister din, ƙwallon dan iska ne. Ina ɗaya daga cikin mutanen da suke goyon bayan Isra'ila. Babu wani canjin da za a samu. Duk wanda ya hau, in dai sai dai in ba club kake ba, kuma in ba a cikin wannan club din da suka kyau, ba za ka taɓa yin mulki ba. A yanzu dai ba ka taɓa yin mulki a ƙasashen nan ba. Duk wanda ya hau dan goyon bayan Isra'ila ne, kuma dan goyon bayan wannan danniyar da ake yi ne a duniya gabaki daya. Shi yasa mutanen in ba imai irin Putin ba, ba wanda zai maganin su. Kaga dai yanzu lokacin da Putin ya soma yakar kasar Ukraine, yana yakar kasar Ukraine ne in ma mutum bai sani ba, dan ya kare kansa, saboda yayi da su dole sun jajjawo kasashe wanda suke kusa da Rasha, sun sa su a NATO, so suke son su ja Ukraine ma da Georgia. Shi yasa ya taba yakar Georgia ma ai, su sa su domin idan suka sa su to sun zama gab da Rasha, kuma su zo ita ma Rashan su sa fitina a cikinta, su tarwatsa ta da sauransu. To shi yasa ya yi sauri ya ɗauki matakin soja kan Ukraine domin ya kare ƙasarsa daga sharrin ƙasashen yammacin duniya. Ƙasashen yammacin duniya su suka jawo wannan yakin da ake yi a Ukraine, su suka ziga 'yan Ukraine da shugaban ƙasar Ukraine suka shiga cikin wannan yakin, suke ba su makamai, ake kashe su da sauransu. Amma za ga suna cewa Rasha tana yakar Ukraine, tana kashe mutane, tana menene, tana zaluntar Ukraine, ya kamata ta fita, ya kamata mai. Amma ga Isra'ila na yanzu ta kashe farar hula, ta kashe mata, ta kashe yara, ta kashe dattija, ta ruguza garuruwa gabaki daya. Amma ba ma wai su yi mata magana ba, su suke ba ta ma makaman ma da za ta ci gaba da wannan ta'addancin. Kuma sun manta su lokacin da suka je suka ruguza kasar Afghanistan, suka yaƙe ta ba wani dalili, sun kashe mutane ya fi miliyan ɗaya. Suka zo suka ce Saddam yana da makaman nukiliya, suka yaƙe shi domin su sace man wato da yake ƙasarsa, kuma su sa wato gaba tsakanin 'yan Iraki, ake yaƙi tsakanin ahalus sunna da shi'a da kurdawa da waye da waye. Sun kashe mutane ya fi miliyan ɗaya a Iraki, sun tarwatsa Iraki gabaki ɗaya da Afghanistan. Ba dan Allah ya taimakin wato 'yan Taliban sun ci nasara a kansu ba. Sun zo sun ruguza ƙasar Somalia wajen shekara 20
ba mulki, yan alshabab sun zo sun kawo zaman lafiya a kasar, aka turo ethiopia aka bata makamai da komai saboda su sun ce musulunci za su aka ruguza su, kuma aka ce 'yan ta'adda ne, suka zo suka ruguza libya sai kashe gaddafi, kuma suka ɗauko yaron su haftar ya zo ke ci gaba da kashe mutane, amma dushi wannan haftar ba ɗan ta'adda bane saboda me yaron su ne, suka ruguza kasashen musulmi da wanda ba na musulmi ba ma, tun daga kan wato mulkin mallaka da suke har zuwa yanzu duk sun manta abin da suka yi. Ga kuma yanzu dai ai Allah gashi nan ya jarabce su, da suna cikin yiwuwar rasha in ma sun manta duk abin da suka yi a afghanistan da iraki da sauransu, da to yanzu dai yakin ukraine da ake yi tare ake da yakin wato a isra'ila da palestinawa. To gashi nan yanzu amma saboda mutane ne marasa kunya masu tsaurin idanu, wai ana yakin suna bai wannan makamai suna kashewa farar hula da wannan, amma kuma wai suna cewa rasha ba daidai take yi ba, saboda mutane ne sun wuce duk hankalinka, duk sun wuce tunaninka yadda kake zato wajen iskancin wa'inan mutane. To saboda haka ya kamata mutane su faɗaka, mutane ne waɗanda suke yaƙi da mutuntakar ɗan adama. Zan yi shi ma in Allah da zan yi bidiyo akan wato irin cututtukan da suke yaɗawa ma a duniya, duk irin wannan su corona su hiv da sauransu, wato suna amfani da abin da ake cewa biological weapons, suna yin abubuwa yadda baka zato. Mutane za ku yi kyakkyawan mamaki idan kuka ji abubuwan, idan na fito muku da abubuwan da na sharri da wa'annan mutane suke yi, sai dai addu'a tsakaninmu da wa'annan mutane za ku yi mamaki in Allah da zan yi bidiyo akan shi ma sharrin su, wato da irin abubuwan da suke amfani da biological weapons suke sa cututtuka, har irin wannan kwari da yake damun mutane su yake kashewa, wato abinci irin su shinkafa su hatsi su me da sauransu, duk su suke kawo su, har irin wasu macije ma da ake samu da sauransu su suke kawo su, domin suna rage mutane musamman a afirka da sauransu. Suna amfani da abin da shine abin da in ka ana cewa biological weapons, to wa'annan wato su ne, hatta wasu kudaje da za ka gani ko wani sauro da su suka kirkire su a lab suka kawo su, za su zo su sun san inda suke zuwa, duk zan gaya muku inda suke kawo su da sauransu. To saboda haka ya kamata mutane mu waye, yanzu duniya ta waye, daga yanzu ta tashi daga duniya mai madafar iko guda ɗaya, wato a ƙarƙashin jagorancin amerika da ƙasashen yammacin duniya, ƙasashen turai, zuwa wato mai madafin iko da yawa ga ƙasashe nan da yawa, turkiya, india, iran, china, rasha, gashi nan zaka je duk abin da kake so in Allah yadda zaka siya. Hasali ma kawai dan sun rike midiya ne, hisa kuke ganin kamar su ne suke da wani abu a duniya. Wannan kasar rashin da mutane ba su santa ba, kusan duk wani abu da ka shina ta fi kasashen yammacin duniya. Misali yanzu bari baka misali guda ɗaya. Akwai kamfanin rasha mai samar da makamashin nukiliya, ba kamfanin da ya kai shi girma a duniya, ina samarwa da makamashin nukiliya da ya je tashoshin nukiliya a duniya, ina samarwa da makamashin nukiliya a kasashe sun kai guda 30, daga ciki har amerika. Kusan kashi 30 na makamashin nukiliya da ake samarwa a amerika, wannan kamfanin na rasha shi yake samarwa. Idan ka ɗau ɓangaren iskar gas da man fetur, duk duniya ba kamfanin da ya kai wato gasprom, duk duniya ba kamfanin da ya kai wannan gasprom din. To haka duk sauran abubuwa ɓangaren kere-keren jiragen sama da sauransu, akwai gun kera jiragen sama da makarantar jiragen sama a wani gari ana cima samara a rasha. Hatta su turan yammacin duniya, yawancin injinan da suke harba wato kumbo sararin samaniya da injinan da suke amfani da su ma a sauran jiragen su ma, to anan suke zuwa suke siya a rasha har kawo yanzu nan. To saboda haka rasha mutane wasu na rena ta da sauransu, to a abubuwan ci gaban ma na technology na zamani kusan su suka fara abubuwa, kuma har yanzu abubuwa da yawa su ne a gaba. To amma da yake su sun rike dama, shi sa suka yi dabara suka rike wato midiyar duniya, sai za su yi ta yayatawa ai su ne suke da tattalin arziki, su ne suke da karfin soja, su ne suke da siyasa, za ka komi an ce amerika. Wannan tattalin arzikin da ake cewa wai amerika ita ce ta ɗaya, ƙarya ne, yanzu china ta riga ta wuce ta. Karfin soja da ake cewa amerika wai ta ɗaya, ƙarya ne, kawai a siyasance amerika ce, amma in reality rasha ce ta kowace ƙasa karfin soja. Economy, tattalin arziki, a siyasance suna cewa amerika ce, amma in reality a bayyane
China ce tafi ko ina karfin tattalin arziki a duniya. Hatta population din America da ake faɗa sun kawai miliyan 100, ƙarya ce. Abubuwan su da yawa ƙarya ne, kawai sun rike media ne na duniya domin dama suke tsoratar da mutane. Kuna kallon imar wani abu ne da su, in kuka je kasar su ga nan sun saci kuɗin ku na kasashen Afirka da sauran kasashen duniya, sun gina kasar su, ka je ka ga kasa kwaskwas, suna tsorata ka, ai sun ci gaba da sauransu. Nan kuma ƙarya ce. Kai ma idan ka zo zaka iya gina kasar ka. Zan yi bidiyo insha Allah akan ya kamata shugabanninmu da masu kuɗinmu da masananmu ya kamata ku dawo da hankalinku wajen wato gina ƙasashenku. Ku daina zuwa kuna gina ƙasashen 'yan iska. Yauwa in ko ba ka gina ƙasar ta kan wato dai ka bar wa'yancan dabbobin mutanen wanda ba san abin da suke, wanda suke yaƙi da mutuntakar ɗan adam ma, inda ɗan Allah ma yi ka ɗan adam ba ma addini ba, to yaƙi suke da shi. Ya kamata ku basu koma ƙasashe irin su Turkiya, su Rasha, su Iran da sauransu. Ku je ku yi mu'amala da su, duk abin da kuke so za ku siya. Ga ne yanzu irin yaƙi da ake a Sudan, Rasha da Iran da Turkiya su suke bai ƙasar Sudan makami, kuma su suka zo suka sa wannan yaƙi a Sudan ta hanyar wato Imarat. Shugaban Imarat shine imam proxy din su, shi suke zigawa yake bai yan tawaye makami da sauransu. To duk haka suke amfani da shi. In Allah da zan yi bidiyo akan irin wa'annan abubuwan, ya kamata mutane wato kuna biyowa wannan tashar insha Allah za ku karu da ita akan abubuwa da yawa insha Allah. Kuma wannan shine wato bidiyo kashi na biyu dangane da ita wannan kungiya ta Shanghai Cooperation Organization, wato kungiyar haɗin kai ta Shanghai. Mun faɗa muku manufofinta da kuma manufofin da ya sa aka kafa ta, da kuma mun yi ƙarin bayani ma da sharhi akan abubuwan duniya da sauransu. Abinda muka yi daidai Allah wato ya bamu ladansa, abun kuma da muka kuskure Allah ya wato yafe mana. Halau kuma mutane sai suke gyara mana da sauransu. Halau kuma muna roƙon mutane wato masu kallon masu albarka, ana danna mana ƙararrawa, kuma ana danna mana alamar wato tarayya, wato subscribing da turanci insha Allahu. Wassalama, domin wato dukkanin wato bidiyon da zamu yake zuwa muku kai tsaye ba tare da tangarɗa ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.